A wannan darasin zan koya maka yadda za ka biya kuɗin upgrade na web hosting ɗinka cikin sauƙi kuma a harshen Hausa. A kasance tare da mu. Assalamu alaikum ɗalibi ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa MALAMINGIDA.com, ma'ana makarantar matasan Arewa. Idan har yau ne kake zuwa wannan shafin ko kuma ce channel ɗin, so nake ka san da cewa MALAMINGIDA.com makaranta ce da ta ƙware wajen koyar da ƙunshin na'ura inda ya shafi word processing, graphics da kuma web design. Saboda haka cikin sauri ba tare da bata lokaci ba, bari mu nufi bisa fuskar na'ura mu ga abin da za mu koya a yau. Kamar da muke gani ga fuskan ita dashboard ɗina, ma'ana na qservers.net, sannan kuma kamar da muka yi magana a darasin da ya gabata, mu yi magana ne akan yadda zaka canza yanayin wato biyan ita hosting ɗinka, wato mun yi upgrade daga biyan wato wata uku da nan kuma starter pack za mu je mu wato sashi na gaba. Saboda haka kamar da muka faɗa, 700 da 'yan kai da na biya ba wai ka biya na shekara guda nan gaba ba ne, a'a, kawai an yanke dai to ciwon fa ga inda aka tsaya sannan kuma ga inda za a je. Idan har baka kalli wannan darasin ba, za ka iya zuwa playlist domin ka kalla, domin ka fahimci abin da muke nufi. Saboda haka a gurguje bari mu ci gaba. Idan muka lura a nan za mu da cewa akwai services, akwai domain, akwai ticket, akwai kuma invoice. To ita invoice ɗin nan ana gaya maka cewa akwai wani abin da ya kamata ka biya kuɗin ne da baka kammala biya ba, ko kuma ya kamata ka biya. Don kuwa web hosting companies suna da wani hanya na maka tuni cewa fa kar ka manta cewa fa akwai abin da ya kamata ka biya. Dan ba a so ne a zo kwatsam a ce ma fa abin da ya kamata ka biya sauran kwana 2 ko 3. Don kuwa ba wuya a daidai lokacin ba za a same ka da kuɗi ba. Shi yasa suke maka wannan tunin wani sa'in za ga wata ɗaya kwana 35 saboda ka samu wato wani abu a mind ɗinka, sannan ka fara shirin yadda za ka biya. Ba wuya sai kana jiran ko sai an biya ka ko albashi, ko ka gaya wa client da ka gina mar website ɗin. Saboda haka za mu danna kai tsaye, sannan ma kafin ma mu danna, in muka gangaro nan za mu tar da cewa fa akwai unpaid invoice, wato ma'ana akwai abin da ya kamata mu biya da ba mu biya ba tukun. To da shike muna upgrading ne daga status pack, sannan kuma muna so muna biya shekara, to za mu tar da cewa kuɗin mu ya ƙaru. Da muna biyan 5,000 da 'yan kai ko 6,000, to yanzu za mu haura sama wato 28,000 da 'yan kai. Amma a yayin da zan biya za ku ga cewa kuɗin ya ƙaru. Wannan hanya ce ta samun commission daga kamfanin da su karɓi kuɗi a madadin qservers. Saboda haka cikin sauri ba tare da bata lokaci, bar in zo nan sai in ce invoice. To zuwa nan ke da wuya, za mu sake ganin a wato nan, sannan kuma za mu ga unpaid, sai mu sake dannawa. Ko wannan ko wancan duk ɗaya ne. To nan take za mu ga ita wato filter wave tana bambami, tana turo mana ta ya za mu biya wannan kuɗin. To a nan za mu tada cewa an kawo mana wato OPay ko za mu biya. To a darasin da ya gabata mu yi amfani da OPay ne, yanzu za mu yi amfani da kati. Idan muka zo ɓangaren kati, za mu tada cewa ga abin da ta rubuta mana nan. To wannan ATM card ɗina kenan, so zan yi amfani da ita domin biya. Saboda haka bari in fara dannawa. To bayan na kammala wannan, a jikin ATM card ɗina akwai kwanan wata da kuma shekaran da za ta yi expire. To sai na ce, to sannan a bayan ATM ɗinka akwai lambobi guda 3, shi ma ya kamata ka saka, sai ka danna
To idan ka kammala sai ka ce wato pay 29,000 da dai sauransu kamar da muke gani sai mu ce za mu biya. To wai don su san cewa ko shin kai ɗin ne sai ka sa wato pin number ka na ATM ɗinka. To na sanya wato na ATM ɗina, sannan kuma za su sake cewa idan har ni ɗin ne to za su turo min text. Yanzu na ga sun turo min text cewa in ni ne sai in sanya, bari in rubuta abin da aka turo. To daga nan sai in ce ni ɗin ne. To idan har na sanya lambobin da suka turo, to za ka ga cewa na riga na biya. Kamar da muke iya gani har na samu ƙaran cewa na biya, sannan kuma a fuskar na'urar ta nuna, sannan nan ta nuna mana paid. Saboda haka tunda mun riga mun biya, za mu iya wato danna receipt ɗinmu mu sauke shi, sannan kuma za mu iya zuwa nan mu ce back to client area. To kamar da muke iya gani a nan wajen 0 ta ɓace cewa mun riga da mun biya. Idan muka zo ɓangaren services, sai muka gangaro ƙasa wato zakaiya.com.ng, ka gani yanzu an nuna mana cewa active, sannan kuma ga kuɗin da za mu na biya kowace shekara, sannan kuma da mu biya sai 28 ga watan 3 2027. Saboda haka ina fatan ka ji daɗin wannan koyarwan, kuma haka ne kamar yadda wani ya tambaye ni ya ce shin yana da kyau ko kuma akwai harkan tsaro wajen biya da kati, na ce don ko idan dai baka ba wani wato lambobinka ba, sannan ma yanzu an kawo wato kashin wato hanyar tsaro mai dungu 3 shine na ɗaya ka sa ATM, na 3 kuma za a turo maka cewa in kai ɗin ne kai wannan, saboda ko da wani ya ɗauki katinka ba zai iya amfani da ita ba. Amma a kullum shawaran shine mu zama masu wato koyo hanyoyin tsare wato katinmu da kuma kuɗinmu. Saboda haka ina fatan ka ji daɗin wannan. Idan har yau ne kike zuwa ko kuma kuke zuwa wannan shafin, zan so ku danna subscribe, ku sharing domin kowa ma ya samu ilmantarwa. Sannan kuma idan muka sanya sabbin darussa, za ka zama ɗaya daga cikin, za ki zama ko za ku zama ɗaya daga cikin wanda za su samu wannan darasin. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com nake cewa na gode da zarafi da ka bani, kika bani ko kuma kuka bani domin in koyar da ku a daidai wannan lokaci. Sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba. Ni ne Malam Hezaco.